taba ganin dan ta'adda da ke Hausa? Ka taba shi? Ka taba jin dan ta'adda da ke zabarmanci? Ka taba jin dan ta'adda da ke wace langa ko barbarci? Kullum waɗanda kake gani hillanci ne suke. Faransa ne ta sha yin shi. Kuna tune da bannar da ta sa an kai Rwanda, ta sa mutane sun ka kashe yan uwa, uba guda uwa guda sun ka kashe juna. Wannan abin ne take tare da shi, na ce ma cikin jini ne yake. To in ba jini ne an ka tace ba, an ka samu na wata ƙasa ba, an ka sa musu abin bai canzawa. To wannan ko ba mai yiwuwa ba ne. Maharin masu hita bangare Itali na taɓa gaya muku shi. Irin wannan abin ya sa an kai musu korar wariya. Cikin jininsu ne yake Faransa, ba za su bari ba. Sai dai in sun yi daidai da mutane masu hankali, duk abin da sun kai ba su iya su kawo saɓani su sa tsakankanin al'umma. To shi ne wanda ke ga faruwa Nijar. Amma gurin su sa saɓani ne, ba wani abu ne ba, su sa saɓani don 'yan ƙasa su shiga juna su kashe juna. Wannan lokacin komi ya zo musu daidai abin da suke so. A ce yakin kabilanci ne ake gayi, akwai wani kundi wanda ake cewa droit d'ingérence, kenan in mun ga ana yakin kabilanci ko ƙasa ta yarda ko bata yarda ba, muna tashi mu zo mu kawo mata agaji. In shugabanninta sun yi taurin kai, mu gama da su.